Abun ban san hakan yake ba, kwarai ban san hakan yake ba, inda na san hakan yake da fagen bege ba a wari na. Abun ban san hakan yake ba, kwarai ban san hakan yake ba, inda na san hakan yake da fagen bege ba a wari na. Farko Allah nake kira zil jalalu guda daya makagi. Allah rabbana makaki, ya Allah ka sani dage akan kaunar Muhammadina, ya Allah ka sani dage fagen kaunar Muhammadina, kaunar Muhammadina. Abun ban san hakan yake ba, kwarai ban san hakan yake ba, inda na san hakan yake da fagen bege ba a warina. Allah tsira salatulinka ga annabi sirki na Ali Muhammadu shugaban halitta da suna nan yake tajalli. Alayi ka sa sahabbai wa kuwa sirrin kamar su Ali, Shattijani jela da barhama kaula sayyidi adali, shakki san mu ya ɗalibi masoyina na annabina. Ma'azu ya jali gani na zo, wuri na daina dinga kwazo, cikin ƙaunar kaɗa manzo. Allah sarki daɗe ni ƙwazo, in huce ɗazu har da yanzu, in huce doka masu ƙwazo. Allah sani zan magwarzo, bani gudu fa kowa gwamzo, akan ƙaunar Muhammadina, akan ƙaunar Muhammadina. Abun ban san hakan yake ba, kwarai ban san hakan yake ba, inda na san hakan yake da fagen bege ba a warina. Salamu alaika shugabana, salamu alaika mai gidana, soyayyar kake gudana cikin sassan jinin jikina, da ƙalbina nake ta ƙauna, har baki ga furta ƙauna. Gani gaban kana durkusa, salamu alaika muna hamina, gurina ne ganka manzo, tintini ka da yarena. Waye so kashi ya dace, ma'aiki na ji na amince, soyayyar ka ta shige ni ma'aiki da haga ni kwance. Dan Allah ka daddaba ni ka ce mini kai ma'azu tashi, inda ni kake ta nema to tashi ka daina kwance kwance, sannan kuma na amince hakika zani baka kauna. Abun ban san hakan yake ba, kwarai ban san hakan yake ba, inda na san hakan yake da fagen bege ba a warina. Ma'igun da annabina hakika ya zamanta virus, ya zamto abin fakin mu, domin bai da shehu Inyas, ba shi ba ganin su bonus, sannan baya shan su fantas, a rantsaiwa ya sha bugu kwas, ya kabin nufin su Inyas. Sayyidi Sadati sayyidin nas, annabi ne abin nufina. Soyayyar ɗaha na da daɗi, ita ce ta samu na nishaɗi, a nan ne za mu yin zumuɗi, begen sayyadil wujudi. Kai dai ke biyan bukata sayyadil sakale ne wasu jadi, mahimman ba'ul ulumi, aya sanadin dukan sanadi, aya kanzul ulumi manzo, alkhairin dare da rana. Abun ban san hakan yake ba, kwarai ban san hakan yake ba, inda na san hakan yake da fagen bege ba a warina. Aya sarki na duniya wanda shi ke gyara da zukatu, ina so in yi baitukan ka sai karkarwa rawar kumatu. Muhammadu rabbu ke yabanka ni kaka zan yi a fahimtu, Muhammadu sayyidul anami da mai jabarutu mallakutu, ni a cikin ka zan yi koto abinda nake ta ci a raina. Annabi naji ya faɗa ya ce dukkan wanda ya yabe shi, kuda baiti guda ne,
aljanna zai shige shi Allah yake yabon shi hakika walla ko da yaushe kaka zane yabonka baitocin gano maraice gani gaban ka na durkusa assalamu alaikum haminna abun ban san hakan yake ba kwarai ban san hakan yake ba inda na san hakan yake da fajan bege ba a warina aya kai shugaban karamci da kan iya da har matattu almahabubu sayyidin nas kafu gaban ayo rubutu dama ba a san hakan kake ba sai karkarwa rawar kumatu sanin mahamudu sai ta'ala da shi ɗaya ne yayo halittu kowa bai san hakan yake ba kawai a biyo ka annabina amma matukar sanin ma'aiki lalle ce da shi mutum ne amma kuma ya huce halittu azimul jahi al'amini almutafakkiru na suma hakika ma suna tintini kaka za su yi yabanka yawanka ga rikitar mutane ya likitan dukan kwakwale salamu alaikum haminna abun ban san hakan yake ba kwarai ban san hakan yake ba inda na san hakan yake da fajan bege ba a warina salamu alaika annabina salamu alaika mai gidana salamu ala muhammadina salamu ala ubangidana salamu alaika munhaminna salamu ala gani da jina salamu alaika ya masoyina salamu alaika ya dabbakina salamu alaika ya tarakina salamu alaika ya jallabina salamu alaika ya sirina abun ban san hakan yake ba kai ba baka san hakan yake ba wancan bai san hakan yake ba wancan bata san hakan yake ba inda sun san hakan yake da bagin bege ba a barin su sanin mahamudu sai ta'ala aban fadin mahar zainaba sanin mahamudu sai ta'ala kakan Hassan Husaini sadauki ne uban sadaukai salamu alaika assadullah sadauki ne uban sadaukai Muhammadu kai nake ta shela karan rufa kayan ga kacan kai ne ka saka su kila sadauki ne uban sadaukai ya sanadin zuwan farilla sira duka ta bil azam salamu alaika kanzul azam ya baban Fatima Rukayya Ibrahim mu'azzam ni dai kai ne rike gam bani barin ka ya mu'azzam cikin begen ka zani fada Muhammadu da annabina ga lambar waya ku dauka satar sai ka sa dan bakwai sa zero ka sa dan biyar sa dan dai ka sa dan biyar sa dan bai ka sa dan tara sai ku kira na annabi